nace ba san mu kuke ba daga nace na gashi ne aka kama ni aka kana a kotu ka san mu ce amma ka san mu kanta yana mata ciwo abun yana mani ciwo in ga matashi wai baya da aiki ko da yake laifin manyan kasa suna gani amma sun ki su gyara amma kun ki ku gyara kullum kuna ta makasa dubara ya ci ku gyara albishirin ku ce mini goro cikin su ma akwai diyan asara masu sata kudin kasa su bata sun manta cewa akwai kiyama abinda ka shirka shi zaka tarda yan kasuwa bari in tambaye ku kasuwancin da kuke yi da riba wallahi baya da riba sai dai mu ce mun gode ma Allah tax da info mu kullun gaba mu to kun ji to bari in yi bayani mulkin kado domin mun ga azaba wallahi mun ga azaba abincin nace san bai da wadata in ka faɗi za a kai ka alike ware ko sai dai ku ke ni ku like sai na faɗi abin da ba ku so na ce ina amfanin baɗi babu dan ni ban ga aikin da kuke makasa ba muna kuka amma kun ci ku shi mu kara muke kun like kunnuwan ni ban yarda Qur'ani aka ba ku na ran sai da Qur'ani aka ba ku ka kun ji ma ai da gyara kasau kai Allah wadan rashin sani gace mi nace rashin sani yau doka za ta aiki bisa kanka kaman sanin doka ai sai talaka Allah sarki talaka bawan Allah abinda za a ci yake bidashi dodo yana son ganka dodo yana son samu ganinka dodo yana son samu ganinka ka san Muhammad Azir amma Allah wanda ke halatir